Ba ka fushi. Kadai ne. Sai ka yi. Na ko gode. Ina za ka ne? Dan kai ziyara makota. Sai ka yi. Ba ka fushi. Ni kadai ne. Ba ka fushi. Ni kadai ne yan mata. Ba. Wallahi ni kadai ne ba na fishi yan mata. Ba ka fushi ba. Ai ba na fishi. Ni na malaka mare ni. Ba ka fushi ai. Ai shi kuma ba haka ne. Ba ka fushi ba ka fushi. Wallahi ba na fishi. Ai ka san shi Aba mal galla zaka mare ni kai ya zaka ka ba ka mare ni. Ya zan yi haka ba fa na ba. Ina san ba ka fushi. Wallahi ba na fishi. Ba ka fushi. Assalamu alaikum. Wa alaikum Wato assalam. ainihin malam ba ka fushi. Wato ba ka fushi. Wato ainihin ba ka fushi. To alhamdulillah. Masha Allah to sai ji mai malam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Zaka same ni. Wato ainihin ba ka fushi. Ka Sai same ka ni. sai bawo Allah. Wallahi Kowa shi kenan sai dinga mari na kai kuma ka same na marin cibi ka ce mun ba na fishi in ba na fishi kai ma ka je ka kai fishi mugaye kawai